girma shugaban wannan committee muna amfani da wannan dama a madadin dukkanin membobin mu na wannan committee na jaha da na kananan hukumomi mu isar da sakon godiyan mu mara adadi zuwa ga mai girma Abdulaziz Yari jagoran talakawan jaha wanda a yau cikin wannan wata mun cika shekara daya wannan committee yana rabon kayan arziki daban-daban ya mai girma shugaban wannan committee ka fara da Tirela 145 inda aka bada ita ta masara daga fari domin raba mu al'umma aka dawo ka sake bada Tirela 358 ita ma aka raba mu al'umma aka dawo an ka sake bada taki ga wannan committee kan subsidy na kusan naira biliyan 1 da miliyan 200 wanda ya baya kyauta ga al'umma jihar Sanara aka dawo mai girma shugaban wannan committee ka sake ba mu shinkafa Tirela 28 wadda kowace karamar hukuma ta amfana da Tirela 2 ba a jima ba banda kayan marayu banda kayan jam'iyya mai girma shugaban wannan committee kuma a yau gashi cike iyawa Allah kana kaddamar da Tirela 200 wanda wannan bawan Allah ya sake bayan wa kyauta ga al'umma wannan ya nuna cewa Allah ya shiga cikin wannan al'amari kuma Allah na tare da mu a cikin wannan al'amari wannan jagoranci naka yayi albarka domin tunda an ka fara gaba ake yi ba a taba yin baya ba kuma da yadda ubangiji muna da yakini Allah zai tsaya muna za a yi abun da yake wannan lunkin balunkin in Allah shede muna Albishirin ku kamfanin Danfukon Media Ventures na farin cikin sanar da al'umma jihar Zamfara Nigeria da manufadin duniya baki daya cewa sun bude sabon dakin yada shirye-shirye domin ba ku damar talta hajojin ku da kuma wayar da kan jama'a kan samun sahihan labarai masu ilmantarwa fadakarwa har ma da nishadantarwa za a iya kallon shirye-shiryen mu akan mahajar YouTube mai suna Danfukon Media Ventures mazaunin mu nan a sakatare yan jarida ta jihar Zamfara wato NUJ dake kan titin Sokoto ko a tuntube mu akan lambobin waya 081 4 4 4 1 0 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
gaskiya muna maraba da ku a koda yaushe Allah da mai taimako ba dan halawa ya adon ya ramana ba dan halawa